To ni kam dan kwambo wai ya labarin ta ne. Wannan abun rainin hankali ne. Na ji an ce ba ta kasar. Da haka shi ne ta tura mata bidiyon Alhaji ana ta narkas. Ko da ma sun ce ai ta tafi neman ilimi. To karo ilimi a ina? Ga mahaifinki a daure a hannun yankin nafi. Sai ki dawo a sayar da za a yi ko? Amma kin zama ki a can. Wannan ai batun ilimi ne. Are you crazy? A bar magana. Are you out of your mind? Ya maganar neman malamai. Yau. To na faje gidan malam Lawan. Na ga ya kamata a ce ai ya fito. A ce har yanzu turo a kwanan shi uku ba wani labari. An yi magana an gama gobe da safe ma zai shigo nan gida. Ana nufin addu'a za a yi. Amma ko wajen ku yaya? Saboda kun san a cikin gidan nan ni an raina ni. Kuma a hakan kai ne babba a cikin gida. Gaskiya kamata ka ƙara experience. In ne magana an ringa kyara ta ana hantara ta. Shi yasa kuka ji na tambaye ku haka. Amma ku sani wallahi in giwa ta faɗi. Qur'ani sai na rashin arziki a nan gidan nakin gari. Kai kuma a haka kai ne babba. Ƙwarai ko da gaske. Inna lillahi subhanallahi. Girma sai ya zube haba dan kwambo hanzari ba gudu ba na ji Alhaji Badamasi ya kira na Madi da Obinda Kike nan an kira mahaukaci da kuɗi. kamar ya mahaukaci da kuɗi ban gane ba Wallahi shi yana zuwa zai rushe dukiya babanmu ne. Kawai a tafi aje a kai ta a da ba wa'annan talaka da suke neman sai an sai da kadarori ba. ni anya dan kwambo ba so yake tsayayyar da ya langa na ku a tarko ba kuwa Ya san wata bai samu ta ba wallahi. Ƙaryar iskanci yake wallahi. Ya yi ɗan ko mu zai kasa siya? kenan kira nufin akwai wani kema shiri da ke kulla mishi kai awa wadan ma na sake ba shi umma ce ba Ai ni yadda zan kasa mai wallahi ba zai taɓa tunanin irin ta ba a rayuwarsa. Rabu da shi ne zai yi. to hawa ni abin da na fuskanta sai naga kamar cewar kema ba kya so a kai kuɗi a karɓo baba Badamasi wannan san ba adalci ba Kai ba za a karɓo shi ba. Ja muka wa'annan kuɗi da ebe su aje a kai daji. A yi masa addu'a. haka ne to kai dan kwambo wani bako muka yau Mahaukaci da kuɗi ne ya shigo. kai kana nufin na Madi Yi? Saboda haka zan fita. Za mu haɗu a can. Magana sauƙi da sassautawa babu. na Madi yanzu na san babban laifi da suka ma ko in ce kuskuren da suka ma na rashin gaya maka da wuri da suka yi ana an sace Allah gaskiya ba su kyauta maka ba ya kamata ka musu uzuri Allah ba zan bin muku uzuri ba. Abin haka cin magana kuri ne. Kuma kun san da ni ba. a ina na Madi ai ka san da yake maganar kuɗi kuma ka san lamarin kuɗi sai a hankali Kun san da ni ba. ba ina nufin wani abu ba ka san su da yake yan ta'adda ba su da uzuri abu kaɗan sai su harba mu Yanzu da kafa da wani magana kuɗi da kun da koshi ne. Kun karɓo da lahaji din da deska ne. wallahi wannan muna matuƙar san shi da mu Tun na ce ba yanzu kwanan nawa ne bai yi wurin nasu. wallahi na gaya maka a kwanakin dama bai wuce kwanaki uku ba Saboda ba ku san direjan nasa ne ba. Shi yasa kun bar shi a wajen ya zo na hari don ya yi kwana uku da wuni da. Saboda Allah ya yi kyau ki ne ya dace. maganar kuɗi ne kuma dama mu abubuwan da muke so mu yi mu gama tattara wasu yan kadarorinsa da suke Are you crazy? Are you out of your mind? sai da aje a hada a karɓo shi Miliyan 400 fansa guda nawa ne yake. ina za mu samu wannan makudan kuɗi naira na dukan naira har miliyan 400 wannan ba karamin makudan kuɗaɗe ba ne to shi yasa muke so mu san ya za a yi Shine duk da haka shine kun bar shi a can a daji nan ana buga shi ana bashi duka sai da kuma magana mai kashi. To na zo da miliyan 500 na Madi miliyan 500 in kashi. Are you na dala. crazy? Are you out of your mind? to dan kwambo kana da jin abin da yake faruwa Kar ma a ƙara faɗa cewa za a ɗebi kuɗin mu naira miliyan 400 a ɗauka a ce a kai ma wasu mutane can yan kai dan kwambo ka zo kawo mutane mazure an zalunce mu ba ka tsoron ma wai su kore ka ne a gidan a gidan mana gidan ubana ne. Are you crazy? Ba wani wanda ya isa Are you out ya of your tashi mind? haka kawai ana magana mahaifina ana lissafi wai ba magana mahaifina ake bane. ai ba su annanka bane ya kake so ai Ta babban ɗa bagajin uba a ce in tashi in fita duk abin da zai a nan gidan wallahi sai dai a yi shi da ni. haba dan gwamnati daga zuwanka ba wani magana martabawa aminan babanka ne ba musamman ma na Madi zai iya kashe ko nawa ne akan mahaifinku Ai sai ka gaya mai inda gani yake kamar ku da sa'adiya. wannan gaskiya ba ɗabi'a arziki ba ce To wai da mai kuka hirne ni ne? Ana magana gemu da gemu ina ciki. Ballantana ni ne babban ɗa magajin uba a nan gidan. Saboda haka magana alhaji ake yi. Dissolve!